Alamomin budadden farji. Yanayin halittar farji tamkar robar danƙo ce wacce za ta iya buɗewa idan aka yi mata talala, haka kuma za ta iya komawa ta haɗe wato ta tsuke bayan buɗewa. Haƙoƙin bangon farji masu motsi ne kuma za su iya tsukewa ko buɗewa idan mace ta yi yunƙurin ta yin hakan, wato ta motsa su ko matse su ta ciki. Buɗaɗɗen farji loose vagina ko buɗewar farji vaginal looseness wani yanayi ne da ke shafar mata da yawa, musamman lokacin juna biyu da kuma bayan haihuwa, inda farji ke canza yanayin halittarsa ya ƙara girma, wato ya zama buɗaɗɗen wuri. Kasancewar naman da ke zagaye da farji mai yiwuwa zakari zobe lokacin jima'i ya saki tsokokinsu sun saki, ba su iya damƙar zakari yanda ya kamata. Lokacin saduwa, kamar dai yanayin halittar farjin jikin mutum, wasu mutanen fatarsu tana da tauri kamar roba marar sauƙin buɗewa idan aka ja ta, wasu kuma fatarsu na da laushi da sauƙin yin talala idan aka ja ta. Kusan haka ita ma halittar gaban mace take wurin haihuwa. Mai sauraro, in ba za ka manta ba, jinjiri na fitowa ne ta farji, inda wurin ke buɗewa sosai domin jinjiri ya fito bayan wani lokaci da haihuwa. Farji na komawa ya tsuke, duk da haka farji ba zai taɓa komawa ba kamar yadda yake a da, ko kamar na macen da bata taɓa haihuwa ba, ko budurwa, ko an bi hanyoyin magani, farji ba zai taɓa ya ƙara buɗewa ko girma ba. Yawan haihuwar mace buɗewar gaba saboda tiyatar likita, ƙarin ƙofa a lokacin haihuwa da yawan yin jima'i yau da gobe na daga cikin dalilan da ke haddasa buɗewar gaban mace. Idan buɗewar farji ta yi yawa, yana zama ƙalubale ga ma'aurata, za a iya zama matsala a rayuwarsu ta jima'i. Saboda wannan yanayi na sanya raguwar ɗanɗanon jima'i ga mace da mijinta, ko ma ya hana macen jin ƙololuwar daɗi orgasm. Lokacin saduwa, dalilan faruwar hakan shine farji baya matse riƙe zakari da kyau, to yanda za a samu ɗanɗanon gugar fata da fata tsakanin ma'aurata biyu, wanda jin wannan guga shine zai kai ma'auratan biyu ga gamsuwa mai ƙarfi a lokacin jima'i. Bugu da ƙari, wannan matsala na iya saka mace cikin damuwa da jin cewa ba ta amsa sunanta na cikakkiyar mace ba, saboda ba ta jin daɗin saduwa kuma ba ta iya gamsar da mijinta da kyau. Hakan kuma zai iya sanya mai gida ya ƙara wani aure domin biyan buƙatarsa. Haƙiƙa gamsuwar aure ita ce saduwa mai daɗi tsakanin ma'aurata da za ta samar da soyayya da zaman lafiya mai ɗorewa. Matsatsen gaba ta vagina bakin gwargwado yanayi ne mai kyau da zai iya ƙara wa mace gishirin soyayya mai ƙarfi tsakaninta da mijinta. Hanyoyin da za ki bi domin ki gano cewa kina da matsatsen farji. To masu sauraro, a nan muke cewa bisalam, sai ku tara da mu a gaba domin kawo muku ci gaban wannan ya za a yi ki gane cewa ko kina da buɗaɗɗen gaba. Mun gode.